A wannan rana abun da ya fito da mu almajiran malam Zakzaki ya fi zahulla shine abin da muka saba faɗa kowane lokaci. An kama mana jagoran mu, an tsare shi, an kashe masa almajirai sama da 1000, an kashe masa jajansa 6, har yau din nan shekara 5 ba an bashi laifinsa ba. Yanzu kuma a gidan yarin Kaduna wa'annan shaidanun gwamnatin sun kawo coronavirus sun saka a wannan gidan yarin. Yanzu an gwada matarsa malama Zina akwai positive coronavirus tare da ita, kuma hukuma ta ki barin a fita da matan nan a kai ta a yi jinyanta. Wannan ba mu yadda da wannan abun da aka yi ba, ba mu yafe ba, dole mu bi haƙƙinmu. Al'ummar annabi abin da ya samu dan uwanka ya same ka. Domin ba ya samu. Allahu Akbar!